zanga-zanga take a duniya ba inda ta haifar da alheri. Dan abin da ake da shi ake rasawa. Amma a gaya wa gwamnati gaskiya, a ba shugaban ƙasa shawara, a gaya wa ƙwararru shawara, a ba 'yan kasuwa shawara, duk wanda yake da ƙwarewa ya ba da shawara. In ba a ɗauka ba kai ka fita a wajen Allah. Amma yanzu in ana cikin wutan nan, wallahi da maganganunmu da ayyukanmu da za su kawo fitina, wallahi ya kamata mu kiyaye bakunanmu, mu kiyaye motsinmu, mu koma ga Allah. Dole dai ko da mun yi dabarun kaɗai ba zai fidda mu ba, sai mun koma ga Allah. Saboda haka mu tuba daga laifinmu ma yana jawowa. Mu istighfari, mu tuba, mu gyara halayenmu, mu sa tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Mara tausayi ba za a ji tausayinsa ba. Khairun nas